Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Mai karanta Usaini Abdulrahman daga tashar Muta News All Day. Ya za a yi da tsofaffin kuɗin da aka sauya a Najeriya? A ranar Laraban nan dai 26 ga watan Oktoban 2022 ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da cewar zai sauya fasalin takardun manyan kuɗi daga Naira 200 abin da ya sama. Gwamnan bankin Godwin Emefiele ya ce za su yi hakan ne bisa amincewar gwamnatin tarayya da kuma amincewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda matakin zai shafi takardar Naira 200 da Naira 500 da kuma Naira 1000. Babban bankin ya ce za a yi wannan sauyi ne domin rage yawan kuɗin da ke yawo a hannun jama'a da kuma hauhawar farashi da kuma magance yin jabunsu. A bayanan da bankin ya bayar ya ce dukkanin bankunan da suke da waɗannan takardun kuɗi a yanzu da su fara mai da shi CBN ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnan bankin ya ce duk bankin da ya fara kaiwa shi za a ba wa sabbin takardu. Sannan ya shawarci jama'a masu mu'amala da bankuna waɗanda suke da kuɗaɗen a hannunsu da su fara kaiwa asusun ajiyarsu a bankuna domin sama musu damar sauya musu waje. A sakamakon matakin ana sa ran dukkanin bankunan da su bar cibiyoyinsu na tattara kuɗaɗe a buɗe daga Litinin zuwa Asabar, saboda wannan shine zai bayar da dama ga jama'a su mayar da kuɗaɗen a kan lokaci. Domin hanzarta sauyin, Babban Bankin na Najeriya ya tabbatar da cajin kuɗin da ake biya na ajiyar kuɗaɗen a bankuna. A dangane da hakan ne bankin ya buƙaci masu kuɗi a hannu da su mayar da su bankuna a cikin ƙasa da kwana 50. Amma kuma sanarwar ta ce idan kuɗin suka wuce Naira miliyan 1.5 to za a biya cajin. Haka kuma CBN ya ce sabbin kuɗin da za a samar za su fara yawo a hannun mutane ne daga ranar 15 ga watan Disamba na shekara ta 2022. Ya ƙara bayani da cewa za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗin har ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2023. A shekara ta 2014 Babban Bankin Najeriya ya sauya takardar Naira 100 domin murnar cikar Najeriya shekara 101 da Turawan mulkin mallaka suka haɗe kudanci da kuma arewacin ƙasar nan a shekara ta 1914. Taƙaitaccen tarihin kuɗin Najeriya dai ya fara daga shekara ta 1880 da pence wato kwabo, tsabar kuɗin wanda Babban Bankin Ingila ya samar wato shine na Sile 1 sai kwabo 12 da 1 penny wato kwabo 1. Kuɗin farko na Najeriya shine na Shilling wato Sile, kuma bankin 'yan kasuwa ne mai suna Bank for Visit West Africa shine yake rarraba kuɗin har zuwa shekara ta 1900. Hukumar samar da kuɗaɗe ta Afirka ta Yammaci West African Currency Board wato WACB ta samar da takaddun kuɗi da tsaba na farko daga ƙasashen Najeriya da Ghana da Saliyo da kuma Gambia, kuma babbar takardar kuɗi ta farko ita ce ta Pounds 1 a shekara ta 1970. A wannan shekara ne aka ɓullo da sabuwar kuɗi ta Naira 20. A lokacin ta kasance takardar kuɗi mafi girma a ƙasar saboda bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da kuma baiwa jama'a damar walwalar riƙe kuɗaɗe masu yawa maimakon tilin takardu masu yawa. A karon farko an sa hoton wani fitaccen ɗan ƙasar a kan hoton takardar kuɗin. A shekara ta 1979 an ɓullo da sabbin takardun kuɗi ƙwaya 3 na Naira 1 da kuma Naira 5 da kuma Naira 10 domin mutane su iya ganewa tare da bambance takardun kuɗin an yi su launi irin daban-daban. Sannan a bayan kowace takarda an sanya hotunan wasu abubuwa da ke nuni da al'adun ƙasar.
A shekara ta 1984 an sauya dukkanin launin takardun kuɗin in banda Kobo 50, a cewar hukuma, domin shawo kan yadda ake ficewa da kuɗin ƙasar waje a lokacin. A shekara ta 1991 an sauya takardar Kobo 50 da Naira 1 zuwa tsaba. A shekara ta 1999, domin abinda hukuma ta ce na faɗaɗa harkokin tattalin arzikin ƙasar da sauƙaƙa cinikayya, aka ɓullo da kuɗi na takarda na Naira 100 da kuma Naira 200, sannan da Naira 500 da kuma 1000. A watan Disamba na shekara ta 1999 da Nuwamban shekara ta 2000 da Afrilun shekara ta 2001 da kuma Oktoban shekara ta 2005. A shekara ta 2007, a matsayin wani ɓangare da sauye-sauyen tattalin arziki, an ɓullo da takardar kuɗi ta Naira 20 ta leda a karon farko, yayin da kuma aka sauya fasalin zanen Naira 50 da Naira 10 da Naira 5 har ma da Naira 1 da kuma Kobo 50, sannan aka ɓullo da tsaba ta Kobo 2. A shekara ta 2009, sakamakon irin amfanin da gwamnati ta ce ta gani dangane da sauya takardar kuɗin Naira 20 zuwa ta leda, sai ta sauya Naira 50 da 10 da kuma Naira 5 zuwa na leda. A yanzu dukkanin ƙananan takardun kuɗin da ke ƙasar nan na leda ne. A shekara ta 2010 da kuma shekara ta 2014, CBN, Babban Bankin Nijeriya, ya ɓullo da sabuwar takardar Naira 50 da Naira 100 domin bikin cikar Nijeriya shekara 50 a matsayin ƙasa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaran duniya da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode, sai anjima.